wasaltuhu an subhati fi safar, na tambaye shi game da yin nafila a halin tafiya. wa qala sai ce sahibtu rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi safar a halin tafiya. fa ma ra'aitu yusabbihu, ban ga manzon Allah yana nafila ba, shine yusabbihu. walau kuntu musabbihan, da a ce zan yi nafila taratiba a halin tafiya, la atmamtu sala, da sai in cika sallah ta yafi min. wa qad qala Allah ta'ala, haqiqa Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi usatun hasana, ai kyakkyawan koyi ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. wannan shine ƙarshen hadisi ko ƙarashin hadisin jiya da makaranta insha Allah ta'ala. ina fatan fahimci wannan abin. To akwai hadisin wata ruwaya da tafi wannan fitowa na shi wannan hadisi wanda al-Imam Abu Awana ya rawaito, inda yake cewa fi riwayat Abi Awana min darki Hashi ibn Qasim an Asim bin Muhammad an Umar ibn Muhammad an Hafs bin Asim bin Umar, qultu li Abdullah bin Umar. shi dai wannan Asim yake cewa na cewa Abdullah dan Umar, Hafs yake cewa na cewa Abdullah dan Umar, ya ammu ya kai baffana, inni ra'aytuka fi safari la tusalli qabla as-salati wala ba'daha. to ina gan kana tafiya baka nafila kafin sallah kuma ko bayan an gama sallah din. sai ce wallahi wala ba'daha kenan ko mana banga kana sallar nafila kafin sallah ba kafin nan. shi na Abdullah dan Umar ke ga mata to ai ban ga manzon Allah yana yi ba, da sai na Abubakar da Umar da Usman dukkansu na zauna tare da su a halin tafiya, ban ga suna yin wannan nafila din ba, don haka ba sunna ce ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace. to kamar da muka faɗa jiya ƙarshen darasi cewa bayan mun ga makatun hadisan za mu biyo baya da masail da shi malam ya fitar mana a cikin abin da ya shafi sallar ƙasar din. Allah samu dace. abinda malamai ke cewa wato kamar al-Imam Ibn Rushd al-Maliki a cikin littafin Sabilatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi ya kawo magana cewa waqtalafu fi dhalika ala 5 mawadi, game da hukuncin sallar kasaru an ittifaki cewa akwai kasaru a musulunci, kamar da ka fara karatun tun farko cewa Qur'ani ya zo da ita, hadisi ya zo da kasaru, sannan ijma'i musulmi ya zo da kasaru. an fanci abun. to amma ya za a yaushe za a ina za a yi, to shine malaki cewa waqtalafu min dhalika 5 mawadi, malamai sun sabani a wurare guda 5 game da ita kasar, ba asalin shar'ancinta babu sabani, amma ya za a yi to akwai sabani game da ita. sai malaki cewa ahaduha fi hukumil qasr, sabanin farko da aka samu a wajen malamai, mai hukuncin yin kasaru. shin kasaru wajiba ce, shin kasaru mustahabi ce ko halas, ko kuma ruhusa ce, sauki ne akai kawai. to malamai sun sabani akan wannan. kowanne daga cikin wannan hukunci aka faɗa, akwai ɓangaren malaman suka cewa wannan shine hukuncin shi. ina fatan fahimta. ina so mu surunta matsalar ta kasar ne kafin bi ta dalla dalla. na farkon sabanin kenan me hukuncinta. wasani fil masafati allati yajibu fiha al qasr, a distance din da wato tazarar da ya halasta a kasar a gare ta. tafiya idan na tashi daga nan zuwa sabon gari zan yi kasaru, ko kuma zuwa samaru, ko zuwa shika, ko sai na je daga nan zuwa zamfara ko abin nan, shi ne abin suke magana. masafa, tazarar da za a yi wa kasaru, nan ma malamai sun saɓani kilomita nawa ne, mil nawa za a yi, wanda mu tattauna matsalar insha Allah ta'ala. wa thalith, matsala ta uku da aka saɓani, fi safar alladhi yajibu fihi al-qasr, game da tafiyar da yake zama wajibi a mata kasaru ko kuma yake halarsa a mata kasaru. ma'ana tafiya, shin tafiya sai ta da'a da biyayya ga Allah ne ake wa kasaru? to ina hukuncin mutumin da ya je harka saban Allah shi kuma ya tafiya a haka? misali
mutumin zai je kallon ƙwallo a Enugu yana dama ya kasar ko ba zai kasar ba ka san ƙwallon dai kallon ƙwallo ba da a ci ga Allah ba ko zai karsu ko ba zai kasar ba wanda suka je za su sace kuɗin gwamnati ko za su je su bankiri a Enugu a Fatakwal kaga duk matafiya ne su ma to akwai kasar koko sai wanda zai je aikin hajji da umara sannan zai kasaru wannan ita ma mas'ala ce da malamai suna da saɓani tattauna akai ita ma warabi wuri na hudu da malamai suke saɓani fil mawdi'i alladhi yubda'u minhu al-musafir bit-taqsir wurin da matafi zai fara kasar a kansa an yi da za ka yi kasaru to ko zan iya fara kasar tun da na shirya na ɗaura jakata tun daga gidana in fara kasaru kun banci abu ko sai na fita in ka fita gidajen ƙauyenku gidajen garinku ko sai na ci mil 3 ko mulamulai da yawa daga na kamata mutum ya fara kasaru nan ma malaman sun saba akan shi wanda zamu ji ƙarshe insha Allah ta'ala wal khamis mas'ala ta biyar da malamai suke da sabani akai shine fi miqdariz zamanin alladhi yajuzu fi lil musafiri idza aqama fi mawdi' an yaksura salah wato gwargwadon kwanaki da wuraren da idan mutum ya zauna a gari zai iya kasarun sallah ko kuma ya cika kasar dai misali idan ka je gari sati ɗaya sati biyu wata ɗaya kun fahimta to adadin kwanaki nawa aka baka dama ka ci gaba da yin kasaru ko kuma adadin kwanaki nawa ne idan zaka aje kasaru wannan shi ma yana ga cin wurin da malamai ke tattaunawa wanda zamu yi baya akai insha Allah ta'ala sai dai wata matsala da malam bai kawo ba ita ma akwai sabani a cikin ta shine mas'alar idan matafi kun fahimta ya bi sallah bayan mai cika sallah din kun fahimta ya bi dan gari ya zai cika sallah ne ko kasar zai yi wannan daga cikin matsalolin da aka yi sabani akan su wanda su ne a gurza mu tattauna su insha Allah ta'ala za mu ɗauki matsala ta farko da malam ya shirya abin zamu bin Allah yadda al-mas'alatu rabi'a mas'ala ta hudu fi ikhtilafi ahli ilmi fi kum al-qasr fi salati game da sabanin malamai game da hukuncin kasar a sallah maliki qala ibn rashid rahimahullahu ta'ala al-imam ibn rashid Allah ji kan zarama yake cewa ikhtalafu fi ala arba'ati aqwalin malamai sun sabani game da hukuncin kasar akan maganu guda uku fa minhum man ra'a anna al-qasr huwa fardul musafir al-muta'ayyan alayhi malamai akwai suke ganin kasaru shine farular da ke kan matafi wanda kuma dole abin da zai kenan bai halasta ya cika ba ina fata an fahimta an ji mana farko kenan ko a wajen wayannan mutanen kamar ibn hazm az-zahiri kamar da mu ji idan mai kasaru ya cika sallah ta yi kun fahimta idan ya zama fardul muayyana alaihi sai ya zo ya cika sallah to a bisa wannan magana babu sallah kenan ina fata kun fahimta domin bai abin da aka sa shi ba misali sallah asuba raka'a nawa take farilla akan mutum biyu idan ya hudu ba ba ta kenan ko ba haka ba to shine abin da suke share akai sai malai cewa minhum mar'a anna al-qasra wal itimama kilahuma fardun cikin malamai akwai wanda suke ganin kuma da cika sallah din da kasur din dukkan su farilla ce akan shi matafi dukkan su mukhayyarul lahu bil khiyari fi wajibil kafara kal khiyari fi wajibil kafara sai zama kenan an bashi zabi ko dai ya cika sallah din ko kuma ya kasaru a wajen wayannan malaman kenan cewa kasar farilla ce cika sallah farilla don haka ne kenan da zabi kenan kowane yayi kenan a wajen wannan malaman bangaren su kenan an fahimta sai ce kal khiyari fi wajibil kafara kaman zabin da aka bayar ga wajibcin kafara idan mutum kafara ta kama shi zai abin nan yan tabawa ko wane ne kaga zabi aka bashi ko azumi ko yan tabawa ko kaza da kaza yawa wa minhum mar'a
annal qasara sunna, cikin malamai akwai wanda shi kuma yana ganin cewa ƙasaru ba farilla bace mata ayyan. An fahimta, ƙasaru ba farilla bane, ƙasaru da cikawa din. Shi yana ganin mene a mataki na uku shine ƙasar sunna ce mai ƙarfi, ma'ana idan yayi ta zai samu lada, idan bai yi ba kuma babu laifi kenan. Wa minhum marra annahu rukhsa, cikin malamai akwai da suke ganin cewa duk ba maganar sunna ko mene, sauki ne aka baka, in ka ga dama ka ansa, ka dama baka amsa ba kaka ansa. Wa annal itimam afdalu, amma cewa cika sallah din shi yafi falala. An fahimci wani abu. To malai ya ce wa bil qawli al awwal qala Abu Hanifa wa ashabu, magana farko ita ce magana Abu Hanifa da ɗalibansa. In kun kiyaye wace ce magana farkon? In na san ta tana ba ta ban dunkule kawai ba ku a dunkule. Wace ce na farko? Magana farko al-fardul muayyan mutaayyan, ko farilla ta dole a kansa. Yawwa, to wannan magana ta suwaye shine magana Abu Hanifa da ɗalibansa, wal kufiyuna bi asrin, da malaman kufa gaba ɗayan su. Ani annahu fardul mutaayyan, cewa farilla ce ta dole a kansa. Kun fahimci abun ko? Da haka dole farilla, in kana tafiya dole kasar zaka yi. Wa bi thani qala ashabu Abu Shafi'i, magana ta biyu kuma wannan magana ɗan Shafi'iya ne. Wace ce magana ta biyu kenan? Cewa dukkan su farilla ne, yana da zabi ko ya cika ko ya kasar din, amma dukkan su farilloli ne a kansa. Kun fahimta ko? Wa bi thalis, na uku kuma annahu ala annahu sunna qala Malik, wannan shine maganar Malik cewa sunna ce kasaru. Fi ashhar riwayat an akin mafi bayyanar waya daga gare sa. Wa bi rabi'ani annahu rukhsa qala Shafi'i, a na hudun kuma wanda suka ce sauki ne kawai, shine maganar Imam Shafi a mafi yawan bayani da gabata ko ruwayoyi da aka samu daga gare shi. To na fahimci ba ku iya lissafin keke da keke ba, bari bi muku magana a dalla a dunkule. An fahimta ko? Dan na fahimci tattauna ce ta malamai abin. Matsalar shine ita kasur din, idan mun kalle ta fuskar dalilai tsakani da Allah waɗanda suka dace da cewa farilla ce, to suka dace da abin nan din. Dalili na farko, mun karanta cewa sallar da aka fara fallanta raka'a biyu ne, da aka yi hijira sai aka mai da su hurhudu, amma aka bar kasaru a yadda take. Kenan farilla da ke kan kasaru ita ba a canza ta ba, tana na a farillarta. Da haka malaka ce wannan shine ɗaya daga cikin dalilan cewa wannan lafazi na cewa farillar sallah a fallan mai kasaru shine wajibi ne, shine kasar, saboda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata kun fahimta. Sannan an samu hadisi daga sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda, inda yake cewa salatul musafir raka'atani, sallar matafi ne raka'a guda biyu ne. Kun fahimta? Hakan nan an samu daga Jabir dan Abdullah, Allah ƙara masa yadda, yace ita sallar matafi raka'a biyu ne a halin tafiya, amma ba wai dan an rage mata ladanta ba, za a bata lada cikakke. Sannan kuma malamai suka ce ƙari akan haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk tafiye-tafiyen da yi gaba ɗayan su ba a taɓa samu ya cika sallah ba. Haka nan sabansa khalifofi guda hudun nan gaba ɗayan su ba a taɓa samu sun cika sallah ba. Wannan ne cewa ashe kenan da lafazi na hadisai da muka karanta ɗin nan da kuma aikin manzan Allah da aikin sahabbansa khalifofinsa duk sun nuna cewa manzan Allah baya cika sallah a halin tafiya. Kako ba yadda za a wani zai zo cika sallah kuma ce daidai ne haka din. Da haka magana gaskiya abu mafi rinjaye, baicin dogon tattauna da aka yi, sallar kasaru jama'a wajiba ce mutum yi tafiya ya sallar kasaru. Allah samu dace. To yanzu idan mutum ya tafiya an ce wajibi ne sallar kasaru, ina fata mun fahimci wannan abu.
to ya za mu yi da aikin sayyidina Usman da nana Aisha Allah ƙara mata yarda. Sayyidina Usman da ya je Makka Amina yana cika sallah ne, kun fahimci abun. Sannan nana Aisha ya tabbata gare ta in ta tafiya tana cika sallah ne. Ya zai da wannan aikin. Sannan kuma da Usman yake cika sallah matsayin shi na khalifa, sahabbai suna bin sa, amma dai ya tabbata sahabbai sun masa inkari cewa Usman wannan abin da kake yi fa sabanin abin da suka gabace ka ne, tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hal khalifa manzon Allah na farko sayyidina Umar Allah ƙara masa yarda, sayyidina Abubakar, haka nan sayyidina Umar shi ma dukkan su ba wanda ya cika sallah Amina. Kai me yasa ka zo da shi? Wasu sun ce sayyidina Usman yayi haka ne saboda yayi aure a garin Madina, a garin Makka. Wasu ka ce kuma saboda ya nufin zai ci gaba da zama. Ina fata an fahimta. An dai kawo maganganu wanda dukkan su maganganun da Ibn Taymiyyah da Malam Ibn Hazm Az-Zahir a cikin Al-Muhalla, wancan kin Majmu'ul Fatawa, sun ce baseless ne maganganun. Saboda ya za a ce sayyidina Usman bayan san annabi ya sa doka idan alhaji ya gama aikin haji, in dai kai muhajiri ne ka je aikin haji kwana 3 aka baka ka bar garin, to ya Usman kuma zai zo zauna a garin Makka? Ba zai zauna ba. Kun gane? Duk wanda ya hijira ya bar Makka baya halasta ya zauna a Makka bayan gama aikin haji sama da kwana 3. To ya za a ce wa Usman ya nufin ya zauna ne shi za cika sallah? Ina fatan fahimta cewa dan yayi aure bai sa mutum cika sallah a gari. Da haka abinda dai malamai suka tabbatar ko abinda mu ce mafi kusa da daidai insha Allah ta'ala shine sayyidina Usman wani uzuri ne ke ganin cewa ya halasta ya cika sallah a wannan lokaci din, kawai a bashi a dunkule kawai. Amma ba ya nufin menene ba ya nufin ya saba manzon Allah bane, ba ya nufin ya saba sayyidina Abubakar da Umar bane. Wani uzuri ne bayyana a gare shi wanda duka malamai sun san ana iya samun wannan abun. Wani dalili ya bujiro mutum ya saba wani zahir nasi ma karara. Duk malaman nan mazhabi suna irin wannan abun. Ba wai dan ya saba nasin ba, amma wanda ya karo kwalwar shi. Ina fata an fahimci wannan abu. Sai ya saba masa. Madaukin misali sita Shawwal din nan. Sita Shawwal ai hadisi ne zo da shi a cikin Muslim, ko ba haka ba? Amma wajen Maliku ba za a yi ba. To me yasa Malik zaka ce ba su Shawwal ga ya tabbata daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda yana ganin wani dalili cewa in an ce an yi wasu wawan za su hada azumi ce 36 ake kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. To amma kaga wannan ai magana ba za ta iya karo da umarnin manzon Allah ba. Na kawo misali ku gan cewa sayyidina Usman Allah ƙara masa yadda da Aisha ba sun nufin su saba manzon Allah bane. Sai dai a nan wajen sayyidina Usman da yayi wannan abin shine an samu sahabbai cikin sabon manzon Allah sai masa inkari, kamar Abdullah dan Mas'ud Allah ƙara masa yarda da Abdullah dan Umar sun masa sayyidina Usman inkari cewa ba daidai bane abin da zai yi. Haka ma Abu Dharr in ba na manta ba, da ƙarshe sai zama Abdullah dan Mas'ud da Abdullah dan Umar idan suna tare da Usman, duk da sun san cewa farlar su kasar ce, amma me suke suna bin shi sallah su cika. Kun gane? Suna suna bin shi sallah sai su cika. Amma in sun koma gidansu ko kuma tentin za su yi sallah sai su yi kasarunsu. Ina fata kun fahimta. To anan ne turka-turka take akai. In mun taba akan tafiya farko cewa sallar kasar fardu muta'ayyin ne, ina fatan fahimta. To me yasa Abdullahi dan Mas'ud da Umar sun san fardu muta'ayyin ne kuma suka cika sallah? Ina fatan fahimta. Kun bace wannan abun ko? Kuma wannan magana, wannan aikin na Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Mas'ud, kun fahimci wannan abun ko? Wannan shi ne zama kikikaka ga taqrir da Ibn Hazm ya a cikin Al-Muhalla. Domin Ibn Hazm ya riga ya kasa ya tsare, ya yi dogon bayanai da ba da amsoshiwa sam duk wanda yake matafi ne idan ya sallah ya cika sallah ba ta yi ba. Kana tafiya
ko da wani hali ka sake kai sallah ka saba Allah, amma na ka sake ka cika sallah to ka saba Allah dai kai kasaru. To amma abin da ya tambaya Abdullah ibn Hazm wannan maganar mun ji tana da ƙarfi don dalilan shi suna da ƙarfi gam. To amma wannan aikin na sahabban nan kuma ya za a da shi, ba kuma Abdullah dan Umar ne kawai a dan Mas'ud a wajen cikin sahabbai ba, akwai wannan wanda suka yi inkari aka yi magana, akwai sauran sahabbai da yawa a lokacin sun cika sallah su mata da Usman. Ya za a da sallolin su kenan? Ina fata an fahimci wannan abin. To wannan ne yasa hatta Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa haka ne, idan babu shakka wajibi ne mutum ya kasaru, amma idan wani dalili ya sa ya bi mai cikawa, kun fahimta, to wannan abin da ke kan shi ma sai ya cika din. Allah sa kun fahimta. Wani dalili ya sa ya bi mai cikawa, a nan shi kenan sai ya halasta mashi mene ya cika sallah din. Amma in zai sallah shi kadai fa, kun fahimta, me zai yi? Ƙasaru zai yi. Allah samu fahimta. To wannan shine amsar magana da ce ba za mu bansa cewa idan mai ƙasar ya bi mai cikawa to cikawa zai, ko ba haka ba? To amma matsalar shine Ibn Hazm yace shi bai da wannan magana ba. Kun gane? Yace atafa bai da wannan magana ba. Kuma ga fatawoyi na sahabbai ba za mu kanta gobe ta kila ko mako mai zuwa. An tambayi Allah dan mun kanta ma makon da ya gabata cewa Abdullah Abbas idan ina bin liman, ina kasar bin liman, zan cika ko ba zan cika ba? Na bin liman mai cikawa. Abdullah Abbas yace cikawa zaka. Yace to in na dawo gida kuma sai in kasar zan sallah ni kadai. Yace wannan shine sunnar Abul Qasim. Kaga wannan fata Abdullah Abbas tana cewa idan ka bi wanda ke cikawa me zaka yi kenan? Cikawa zaka yi. Haka am tambayar Abdullah dan Umar. Kun fahimta cewa idan na bi mai cikawa zan koko zan yi, sai da ya dariya ma sai ce in ka sake ka bi mai cikawa to cikawa za ka yi, amma in kai kaɗai za ka yi sallah to tana nan farilla ba ka ce kana nishaɗi za ka cika kai kaɗai ba. An banci abin ko? To shi Malam Ibn Hazm az-Zahiri barku ji abin da yake cewa yayi idan ka bi mai cikawa ga yadda za ka yi. Abin da yake cewa cikin littafinsa Muhalla mujalladi ko dake wannan wani sabon mujalladi na 5 yake cewa mas'ala ta 511 yace wa in salla musafirin bi salati imamin muqimin, idan matafiye sallah bayan limam wanda yake mazaunin gari wanda ya cika kenan, qasara wala budda, Ibn zai ce to ba makawa a wannan halin ma kasar zai. Ina fata fahimta. Yace wa in sallamu qimun bi salati musafirin, idan mazaunin gari ya bi matafiyi sallah atamma wala budda, cikawa zai ba makawa. Wa kullu ahadin yusalli li nafsihi, kowa yana sallah kan karan kanshi ne. Wa imamatu kulli wahidin minhuma lil akhar ja'izatun, kuma kowanne kowa limanci ya halarsa. An fahimta, wala farqa ba bambanci. Wannan a cikin al-mujalla kenan. Kun sai ta al-muhalla din littafai ne guda biyu. Asali al-mujalla ne sunan littafin da yi, to sai zo ya ƙarin bayani sai sa mashi al-muhalla bil athar. To da ya gama wannan maganar sai ya ce rawaina min tariqi Abdurrazzaqi an Sa'id bin Sa'ib, marwato hadisi daga Abdurrazzaq daga Sa'id dan Sa'ib an Dawud bin Abi Asim daga Dawud dan Abi Asim qala yace sa'altu bin Umar an salati fi safar, na tambayi Abdullah dan Umar game da sallah a halin tafiya. Fa qala, sai yace raka'atani, raka'a guda biyu ne. Wa qultu nace kaifa tara wa nahnu ha huna bi minan, ya kake gani ga mu a garin Mina? Qala sai yace wai hak, kai canka, sami'tu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ni fa naji daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. An fahimta? Qultu sai ce wai hak, sami'ta bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kai canka kana ji an ga maka ga abinda manzon Allah yake raka'a biyu yake yi? Qultu nace na'am wa amantu bi, gaskiya ne kuma ni imani da shi. Kala sai ce
fa inna kana yusalli rak'atayn, to annabi dai raka'a biyu yake yi, fa salli rak'atayn in shi ta auda, in kaga dama kai sallah raka'a biyu, in kaga dama kuma ka fasa. In ji wa kenan Abdullah dan Umar yake ga ɗaliban nasa. Kenan kun ga a wannan fatawar Abdullah dan Umar yana ganin kewa kenan ko da ka bi zaka iya cikawa bakin wancan hadisin da ya ba da wancan fatawa din. Sai ya ce wa hadha bayanun jaliyun, ibn zai ce wannan bayani ne karara bi amri bin Umar lil musafir, da umman da Abdullah dan Umar ba matafi an yusalli khalfal muqim rak'atayn faqat, cewa Abdullah dan Umar ya ba da fatawa cewa matafiyi a bayan mai cikawa raka'a biyu kawai zai sallama. Ina fata kun fahimci wannan abin. To sai ya ce wa min dariqi Shu'ba an Mughira bin Muqsim, daga hanyar Shu'ba daga Mughira dan Muqsim an Abdurrahman bin Abi Tamim ibn Hadlam qala kana abi idza adraka min salatil muqimi raka'a, wanda yake cewa babana ya kasance idan ya riski sallar mazaunin gida samu raka'a daya, wa huwa musafir alhalin yana halin tafiya baban nawa, salla ilaiha ukhra, sai ya ƙara ka ɗaya sai ya sallame. Wa idza adraka raka'atayn, idan ya samu raka'a biyu cip ijtaza'a bihima, sai wadata daga raka'a guda biyun, ba zai ƙara salloli din ba. Wannan asali daga wannan tabi da aka samu cewa shi ma idan ya samu yabin mai sallah mai cikawa to ƙasar ke har yanzu. Qala Aliyu shine Ibn Hazm din sai yake cewa Tamim ibn Hazlam min kibar ashab bin Mas'ud, shi wannan Tamim ibn Hazlam din yana ga cikin manyan ɗaliban Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Da haka ma'ana yana so ce kaman magana tana da source daga wa kenan Abdullah dan Mas'ud, cewa idan ka bi mai cika sallah to ƙasar zaka yi kenan. Allah ya sa ku rabi da magana. Wa an Shu'ba an Matar bin Filin an Sha'bi qala idza kana musafiran fa adraka min salatil muqim rak'atayn itadda bihima. An samu daga wannan daga Sha'bi cewa idan matafi ya riski sallar mazaunin gida raka'a guda biyu to ta isa masa ba sai ya ƙara ba. Wa an Shu'ba an Sulaiman at-Taymi qala sami'tu Dawusan wa sa'altuhu an musafirin adraka min salatil muqimina raka'atayn qala tujzi'uhu. Wannan ita ma fatawar Dawus ce cewa shi ma ya ba da fata ce idan matafi ya samu raka'a biyu a sallan mazaunin gida to ta ishe shi. Qala Aliyu ibn Hazm ke cewa burhanu sihhati qawlina, dalilin ingancin maganar mu huwa ma qarsaha ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min anna Allah ta'ala farada ala lisanihi, cewa Allah madaukakin sarki ya falanta a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salatal hadari arba'in, cewa sallar zaman gida raka'a hudu ne, wa salatal safari raka'ataini, sallar tafiya kuma raka'a guda biyu ne. Mun kanta wannan hadisin. Qala haddathana Abdullah bin Rabi' qala haddathana Muhammad bin Muawiya qala haddathana Ahmad bin Shu'aib qala haddathana Abada ibn Ibrahim an Muhammad bin Shu'aib qala akhbarana al-Awza'i an Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salama bin Abdurrahman bin Auf qala حدثني عمرو بن أمية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له إن الله قد وضع عن المسافر الصيام ونصف الصلاة ولم يخص عليه الصلاة والسلام مأموما من إمام منفرد وما كان ربك نسيا. وقال تعالى ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة إلا وزر أخرى. Ibn Taymiyyah ya kawo isnadi, Ibn Hazm ya kawo hadisi da isnadi cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce lalle Allah ya farlanta, Allah madaukakin sarki ya sauke matafi azumi, sannan ya sauke mai rabin sallah. Kun fahimta? Ibn Hazm ya ce to walam yakhus alaihi salatu wassalam ma'muman min imamin munfarid, anan manzon Allah bai keɓance mamu ba wanda ke bin mai cika sallah kenan, ko kuma wanda yake sallah shi kadai. Sai ya ƙara ƙarfin magana cewa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka ba bai manta ba. Da ya tashi farlanta bai ce in kana bin liman ba kar ka cika ba. Ina fatan fahimta. Qala Aliyu, sai shi dai Ibn Hazm yake cewa
wal ajabu min al malikiyina wal hanafiyina wash shafi'iyina. Abun mamakin ‘yan hanafiya da ‘yan malikiya da ‘yan shafi'iya alƙa'ilina bi annal muqima khalfal musafiri yutimmu, wanda suka cewa matafi idan ya bi mazaunin gida zai cika sallah ne, wala yantaqilu ila hukmi imamihi fit taqsiri. Ko bi annal muqima khalfal musafiri yutimmu, ko cewa mazaunin gida idan ya bi matafi sallah a mazhabin da muka lissafa guda ukun can ya zai yi, zai kasar da shi ma ko zai cika ko ba haka ba. Wala yantaqilu ila hukmin imami fi taqsir, ba zai tashi ba ya koma hukuncin limamin shi mai kasaru shi ma ya kasaru. Kun fahimta? Wa annal musafir khalfal muqimi, amma suka ce matafi a bayan wanda ke zaune a gida ke cika sallah, yantaqilu ila hukmi imamihi fil itimam, zai tashi ga nashi hukuncin na ƙasar ya koma hukuncin liman. Ina fatan fahimta. Sai ce wahum yad'una annahum ashabu qiyas, kuma ga suna da wasu masu qiyasi ne. Inda qiyasi za a yi ina fatan fahimta, inda qiyasi za a yi za a kenan, shi ya da a tafi a haka din haka dai ko ba haka ba. Idan matafi ya bi mai ƙasar ko mai cika sallah ya cika, to in mazaunin gida mai ƙasar ya za a kenan. Ibn Hazm kenan, ai haka ake fama da shi a karatu mala. Yanzu kaga wannan shubhar ya zaka da ita kiki kaka, Allah ya mu dace. Sai ya ce amma sun ce kiyasi na, amma sun kin kiyasi anan. Walau sahha qiyasun fil alam lakana hadha asahul qiyasi. Yace da kiyasi gaskiya ne ko to da anan ya kamata ma a kiyasin kenan. Allah ya mu dace. Walakin hadha mimma tarakuhu fil qur'ani was sunnal qiyas. Sai ce sai dai wannan gacin abin suka bari da cin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jawan fanci wani abun ko? To Allah ya mu dace. To wannan shine a ƙarshen tattauna da Malam Ibn Hazm. Da yawa dai na rage ne ga sanan. Dogo tattauna ce akan matsalar, shi kun ji inda ya tafi kenan. Cewa tunda dai Allah ya falanta raka'a biyu ne ga mai tafiya, to dole a bar shi raka'a guda biyu nan zai yi. Ko da yana bi. Da haka daga cikin wanda suke Malam Albani ba da wannan fatawa din cewa idan Malam Albani namu kenan ya ba da cewa idan kana tafiya ya halasta in ka bi mai cika sallah, kana cika sallar sai ka yanke, kamar yadda ƙarshen karatun haka Ibn zai kawo cewa idan kana bi sai ka bi mai cika sallah, in kai raka'a biyu sai ka zo ka tayi ka sallame abinka, kasarin ka tayi ka tashi ka tafi. Ina fatan fahimta. In ka samu raka'a biyu sai kai mene, sai kai sallama. In ka samu raka ɗaya sai ka ƙara raka ɗaya sai kai sallama. Malam Albani tafi akan wannan magana. Sai dai kan wannan magana kuma tana karo da mene, wannan fatoyi na wannan sahabbai da aikin wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ka gaya muku. Ina fatan fahimta. Kaga Ibn Umar yana da fatawa guda biyu kenan based on wannan hadisi da Ibn Hazm ya kawo kenan. Kun fahimta? Sannan a wayancan hadisai da aka kawo kaman su Abubakar ibn Sa'id ibn Mansur da Ibn Abi Shayba suka kawo cewa an tambaye Abdullah dan Umar ya ce a'a, in ka bi mai cikawa za ka yi. An tambaye Abdullah dan Abbas, shi ma ya bada fita in ka bi mai cikawa za ka yi. Sannan aikin waɗannan sahabbai gaba ɗaya Amina tare da Sayyidina Usman sun cika sallah, kuma ba a ruwaito cewa sun koma ɗaki sun wata ƙasarwa. Ina fatan fahimta. Wanda yake wannan sunna kamar Abdullah dan Abbas ke cewa sunna Abul Qasim, in dai haka bi mai cikawa to cikawa za ka yi. Wanda ce magana rajiya gaskiya. Da wannan fata an fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Wannan kuma shi abin da fahimta kenan, wallahi alamu. To sai mu koma cikin karatun kenan ko? Sai mas'ala ta gaba da za mu tattauna akan wannan shi ne cikin mas'aloli da kawo mas'alatu khamisa fi masafatin lati yajuzu fi al-qasaru. Kilomita nawa ne halasta in kai tafiya kai kasaru? To malamai sun saɓani da wasu ma, ba zan karanta fito daga bacci kuke so ku yin an ce za a bi dalla abin, ko ba haka ba. Wasu na cewa sai ya kai burdi guda 4, wajen kilomita 80 da wani abu kenan. Wasu ka ce kuma ko ya kai burdi guda 4 ba za ka yi ba sai in kai tafiyar da ta kai ta kwana ɗaya. Wasu ka ce ma sai tafiyar ta za ta kai kwana guda 3 kenan.
wannan duka maganganu gaskiya waɗanda ba hadisi da ya karra wannan abin kawai suna kallon ma'anar tafiya sun ce in an ce tafiya dan mutum ya je Kaduna a ce tafiya suna kallon ba za a ce tafiya ba sai abin da aka kwana kenan wasu na kallon haka wasu na ganin bakunta in ka je bakunta kwana nawa ake kwana uku to sai tafiya ka ta kai kwana uku shine dalilin su kawai amma ya tabbata daga Anas cewa daga sabon manzo Allah suna cewa idan tafiya ta kama za mu kanta shi mako mai zuwa manzo Allah yi tafiya ta mil 3 yana yin mene yana yin kasar da haka suka ce mil 3 ne haddin da zaka yin kasar sannan Abdullahi ya tabbata ga cewa ya cewa mil 1 ma in yi tafiya yana yin kasar a cikin shi kun fahimta da haka Imam Ibn Taymiyyah shi ma ta da matsalar cewa gaskiyar magana babu wani haddi na kilometers wanda za a ce sai in tafiya ta kai shi ne za a yi kasaru to amma ya za a yi shine za a kalli ma'anar tafiya ne yanzu wannan wurare wannan tafiyar da za ka yi a al'adance ana ce da wannan tafiya in wannan abin da a ce da shi wani ya tafiya to ya halatta kai kasaru amma in ba za ce shi tafiya ba bai ɗaukar sunan safar to ba za ka yi kasar a cikin shi ba misali yanzu sai na tashi daga nan wajen ina Kaduna daga kawo sai na tashi na tafi can television garage za a ce tafiya ne da kawo ko zuwa television garage ana gan zai kai kilomita 3 ko 4 ko 5 ko sama da haka ma daga nan zuwa Samaru zai kai kilomita 10 za a ce da shi na yi tafiya sai a ce wani ya je Samaru ya je anguwa ko anguwa ma ba za a ce ba don Samaru kawai za a ce na je ko ba haka ba yawwa to kaga wannan bai cewa ba a ce da shi mene tafiya amma misali sai na tashi daga nan sai na tafi Huntuwa in aka tambaya za a ce na yi tafiya to kaga za a yi ƙasar kenan ina fatan fahimta to amma ita wannan ƙasar kaga ba iyakance an ce kilomita kaza ba da haka duk abin da za a kalle shi a ce da shi tafiya wana baya nan yayi tafiya ko da bai kai kilomita 40 ba ko da iya kashi kilomita 5 ne ko kaza to gaskiyar magana ya halasta ai kasar a cikin sa sai dai Ibn Taymiyyah ta tattauna matsala a cikin Majmu'ul Fatawa akwai garuruwan da suke su a cikin gari yana iya tafiya kamar Los Angeles misali a cikin Los Angeles ko kuma irin manyan biranen nan sai kai tafi kilomita 50 a cikin gari haka ne ko ni ban taɓa zuwa ba amma wani ya ban labari haka za ka yi kilomita 50 a cikin gari to ya za a yi wannan za ka yi ƙasar ko ba za ka yi ƙasar ba ya ce ba za ka ƙasar domin da cikin gari ne yanzu kana cikin gari ba tafiya kai ba kana gari guda ne duk nisan wannan tafiyar amma daga nan misali zuwa Dumbin Rauga misali ko kuma ce Jaji ka san ka bar garin ka tafi wani gari kenan da haka mutum zai kasar daga nan zuwa Jaji kawai domin ya bar garin su ya tafi wani gari daban ya wata tafiya da haka a bisa wannan mutum zai kasar amma da cikin gari ne wanda ya rayu yana da girma duk tsawon tafiya da ba zai kasar a wannan halin ba ina fata fahimta wannan a dunkule shine game da tazara wadda mutum zai tafiya akan shi sannan daga ina mutum zai fara kasarin zai tafi shine malamai sun tabbatar da cewa shine idan ka bar gonakin garinku daga lokacin da ka bar gonakin garinku sai sallah azhar ta kama ka ko menene to za ka yi kasar a wannan waje din amma ba daidai bane fato da wasu ka bayar cewa idan za ka yi tafiya a garinku ma za ka yi kasar din za ka tafiya kai sallah a gida wannan bai daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbata manzon Allah zai fita aikin hajji kuna fahimta yayi sallah a gida kafin fita azhar cika sallah yi amma da zai Zulhulaifa anan sai fara kasar wanda cewa kenan koda ka gama shiri ba za ka fara kasar a gida ba in sallah ta kama ka sai ka bar garin ku tukuna sai ka bar garin me bar gari kuwa shine ka fita daga farfajiyar garin ku kamar mu nan da kamar UPE shine cikin gari ko ba haka ba kana fita UPE ka bar gari kenan
dan sai daga zai ka hango to in dai bayan UPE ka sallah ta kama ka zaka je Enugu ko zaka doje to daga nan ma zaka iya fara kasaru in kuma ka dawo har sallah ta kama ka daga UPE misali can bayan UPE kenan yanzu dumbin rauga ina misali to har yanzu a nan ma kasar zaka yi kafin ka shigo garin yawa na fata an fahimci wani abin nan ma kasar mutum zai yi kafin shigo daga nan ake fara kasar insha Allah ta'ala sai mas'ala kuma ta gaba shine adadin yaya ake mutum ya zama mazaunin gari ya zama cika sallah to wannan shine ake da matsaloli da yawa shine idan kana ɗaukar sunan matafi ko kwana nawa zaka a inda kake zaka yi ƙasaru ne in dai sunan matafi kake amma in ka yanke ka zauna ka zama dirshan to anan zaka cika sallah ina fatan fahimta misali akan haka mutumin da ya tafi cirani sai ta mai daɗi a Onitsha ko kuma a Ile Ife to wannan mutumin cika sallah zai ko me zai yi tunda ya samu istiqdani ya zauna a gari dirshan ina fatan fahimta kuma zai ɗauki mudda mai tsawo a wajen to wannan zai ci gaba da mene cika sallarsa amma da ya je Ile Ife ko kuma abu ya je ya tawo da wani ɗan uwan shi da bai dawo bane sai yana ta neman shi a ce ya balle ƙauye kaza ana ta neman man shi har yanzu a matsayin me yake kun gane misalin kuwa matafi ke har yanzu domin jira yake buƙatar shi ta kama ya mene ya ɗauko ya dawo gida to nan ko da zai wata 6 ƙasar zai ta yi kun gane kai ko shekara zai ko shekara 2 ko shekara 3 zai in dai yana wannan halin ne to yana mai ƙasaru ne ina fatan fahimta amma ya je ya da waje ya zauna dirshan yana wasu harkokin shi na daban a wajen to wannan ba mazauni gida ne ba mai kasar bane ina fatan fahimta sai zama kasarin irin wannan akan hanya kawai zai ci gaba da yi kenan amma ba a halin abin nan ba wannan shine ɗaya daga cikin maganu rajihai akan wannan magana duk da wasu malaman suna ganin har shi ma wannan zai yin kasar din Allah samu dace magana ta gaba za ta kai mu akan wannan abin shine mas'alar waɗanda suke zuwa jami'a kamar masu zuwa jami'ar islamiyya ko zuwa Cambridge ko kuma zuwa China ko Sudan ko ina ko kuma anan gida masu boarding zuwa Barewa ko Faina wane ne boarding schools ya za su da na sallah kenan su kuma irin wayannan mutanen kun fahimta to wannan shi ma barin karanto mana daga cikin littafin Abu Malik sai fiqh sunna haka nan Ibn Taymiyyah an mai shigen irin wannan tambaya ya ba da amsa cewa wanda ya tsinci kanshi a wannan halin shi ma zai iya aje sallah ga tambayar da aka yi masa a cikin majmu'ul fatawa ce wasu ila an tambaye shi an rajulun musafirin ila baladin mutum ne matafi zuwa gari wa maqasuduhu an yuqima muddatan shaharan aw aksara amma nufin shi dama zai zauna ne tsawon wata ɗaya ko sama da haka fa hal yutimmu salata amla zai cika sallah ne ko kasar zai fa ajaba ibn taymiyyah sai ba da amsa cewa idza nawa an yuqima bil baladi 4 ayyamin idan yayi nufin zama a gari kwana 4 fa ma dunaha ko kasa daka kasar salata zai kasarin sallah ne kama fa'ala annabi sallallahu alaihi wasallama lamma dakhala makka kamar da manzo Allah aikata lokacin da shiga makka fa yana qama biha 4 ayyamin fa kasara salah don manzo Allah ya kwana 4 kuma yana kasarin sallah wa in kana akthara fihi niza'un idan kuma ya wuce kwana 4 to akwai ja'in ja game da malamai wal ahwadu abin da yafi wato kwantar da hankali idan zai wuce wannan kwanaki an yutimma salata ya cika sallarsa ina fatan fahimta ibn taymiya ce abin da yake ahwad kenan wa amma in qala gadan usafir aw ba'da gadan usafir amma ya zama bukatar shi bata biya ba yana gan gobe zai tashi jibi zai tashi yana dai ya zo saboda wata bukata ne wallam yanwil muqama bai yanke shawar zama ba fa innahu yaqsur abadan zai ta kasar ne har abada fa inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallama
aqama bi makkata bid'ata ashara yawman ya zauna a maka kwana 10 yaksuru sala yana kasar sallah wa aqama bi tabuka 20 yawman a tabuka kuma kwana 20 yaksuru sala yana sallah saboda mene ya je yaki ne can wajen ba a san ranar gama shi ba da haka ya ci gaba da yin kasar a wannan kwanaki din kam an fahimta ko maka ma aikin hajji je wata bukata ce ya juya amma in ya yanke zama ne yace ahwat abin da yafi kwantar da hankali shine wannan mutum ya cika sallah wannan a sai da Abu Malik ya kawo wannan fatawar ga ta an tambaye shi ke cewa fa'idatun a cikin mujalli na farko cewa as-sukuna bil madinatil jami'iyya zama a cikin garin da jami'ar ka take ya za ka yi da wannan iqamatun wa laysat safar malice to wannan irin zama a garin jami'ar da kake wannan zama ne ba tafiya bane lima taqaddama min itibar dabi'atus sukuna saboda abin da ya gabata na cewa ana kallon wani hali kake sai a maka hukunci ka zauna ka dirshan to sai ka dauki hukuncin mazaunin gari a baka dirshan ba zaka tashi to kana halin tafiya sai cewa alaihi dan haka fala yushrau lid dalibi ai wannan hali ba a sharanta wa dalibi ba an yaksura ya kasaru bil madinati jami'iyya a garin da jami'ar shi take idan saqarra biha idan ya gama ya daidaita a garin a jami'ar tasa ala nahwul mutaqaddim abi sayyidin da ya gabata ina fata an fahimci wannan abun don haka magana gaskiya abin da yafi kwantar da hankali shine yan boarding schools din nan su ma sun zauna ne dirshan an aje kaya da komai da cinsu da sauran abubuwa to a wannan hali abin da ya fi dacewa shine su ringa cika sallah musamman kuma mun gabatar cewa idan har sun bi liman to nan wajibi ne masu bi su cika sallah din jama'a na fata mun fahimci wannan abin wannan fatawa ita ce fatawar da aka tambaye Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin majmu'ul fatawa nashi an mai irin tambaya cewa ɗalibai da suke zuwa jami'a su bar gari ya za su yi nan shi ma ya tabbatar da cewa su ma a nan cika sallah za su ina fata mun fahimci wannan abin kuma wannan ya fi fita daga saɓani insha Allah ta'ala na'am to ya kun to Allah sa na sani na'am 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 su za su yi kasar akan hanya ne ina fatan fahimta inda iyalanka suke da family ɗinka to gidanka ne wannan ba in ka zo ba tafiya ba ko da ta kama misali ma'aikatan gwamnati suna haka masu force haka an fahimta sojoji da 'yan sanda irin wannan abubuwa ɗin inda ku zauna sai ku cika sallaku inda ka dawo garinku shine garinku wane ya tafi wata harkar can yana wata 6 ɗan cirani misali sai ya dawo garin zai sati ɗaya ya koma to ai nan ba matafi bane nan inda iyalan shi yake ina can kuma ya zama da haka shi kasar wannan akan hanya za ta zama kawai shikenan na'am wanda za ga wanda yaushe suna kan hanya kamar a rana zai isa kuɗa ya dawo zai ji Kano dawo zai shi har abada kasar zai kamar direbobi kake magana sana'ar shi kullun yana kan hanya ne kullun kasar zai ringa yi ina fatan fahimta sai in ta kama sallah gida sai sallah gida kuma duka azumi zai sha an fahimta ko kullun yana kan hanya zai je Kano ya dawo shi Abuja misali sai a ji azumin shi sallar shi kasaru to za ka ce to kuma sana'ar shi kenan Albani ya ce sai sai ya cika tattara su sai radda ya samu dama sai ya rama zai yi wa a ce kullun shikenan kullun ba radda ke gida idan za a samu ko kwana 2 3 4 sai yana gida ko to sai ya rama azumin a wannan kwanaki din ina fata an fahimci wannan abun Allah samu dace masail dai na kasaru suna da yawa ko ba haka ba da tattauna mai tsawo akai muna fatan dan wannan haskaka da aka yi ta isa sai kuma mai yiwa tambayoyi nan gaba za su biyo baya mu da kanmu za mu ga cewa ya kamata mu rubuta wasu tambaya a tsara saboda matsalolin su sauki a kai da haka muna ba ɗalibai da suke shawara suke zuwa jami'o'i shawara su ringa cika sallar su a wannan lokaci din amma in wani fa ya ce shi kasarin zai
kun ji akwai wajahi da malamai suka bada dama cewa zai yin kasarinsa in zai sallah shi kadai ya kasaru in zai bi liman ya cika ina fatan fahimta amma ba shine ahwat a cikin fatawa ba Allah sa mu dace ina ganin kuma tunda lokaci ya kusanto in ba dai tambaya ce ba sai mu ja birki in mun zo mako na gaba sai mu tashi a sabon babi insha Allah ta'ala na'am wa alaikum salam wane wala ba na ji ba dan ina yawa weekend gida na'am shi kasar shi akan hanya zai yi a wajen aiki sai ci gaba da cika sallah yanzu da in yi dawo wucin sai a gida cika sallah a wajen aiki tun da ne zaman shi ko a wajen aikin nashi da gidan shi da komai na a bai da iyali amma dai yana da wajen zama da gida da komai wajen shi ne to kaga yi mazauni ne shi a gida mazaunin gida ne anan da aka kasarin shi akan hanya ce kawai zai cika sallah insha Allah to Allah ya samu dace to za mu ja birki sai in Allah kai mu karatu na gaba mako na gaba insha Allah ta'ala gobe dai akwai riyadus salihin ko insha Allah ta'ala wanda muke bayan sallar isha na minti 30 din nan karfe 9 to bai kai 9 da ake fara yanzu tun lokaci ya dan canza abin muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada kuskure kuma Allah ka yafe mana Allah ka ɗauka ka daja addinin musulunci Allah ka ɗauka musulunci ƙasar da kafirci maki addinin musulunci Allah ka kunyatar da su Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta zauna mana kurakurai ka ba mu ikon kauce wannan kurakurai ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا بين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا واجعله الوارث منا ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم